Malam, ka ji abin da ke faru. Babu shakka. Dauki guda ɗaya a cikin nan. Kutuma bura uba. Akwai bala'i, akwai masifa, akwai kuma jarabawa a cikin wannan abu. Yana bala'in sanki, yana mutuwar sanki, kamar zai kashe kanshi. To amma tafiya kan kafa inda haske ya gita ku ba mu kuɗi. Ko ta gefen shi da take bala'in gaunar shi. To in baki ba hankali ba, na rantse da Allah za a kore ki a gidan, a auro ta, a musuluntar da ita, kuma ba musulma bace. A raba su. To rabawa sai ka ce sai da alale? Dole yayi sai kin bi sharadi kuma kin biya kudin aiki sannan za a iya rabawa. Za ki ci nasara. Sharadi na farko shine za ki kawo